shi ma tana iya fuskantar wajen na yana mata ƙaiƙayi sosai. Bari mu je na gaba. Sannan kuma akwai thyroid pubis. To Allah dai sa na faɗi sunan, amma dai haka ake kiran shi. To wannan thyroid pubis ɗin shine ƙwarƙwata. Dr. Naima ta ce akwai ƙwarƙwatar gaba, ƙwarai da gaske. Shi muke kira pubic lice ko kuma louse. To a nan shi ma ƙwarƙwatar gaba daban, ƙwarƙwatar da take fitowa da mutane a kai daban ce. Kamar yadda ku gani a wannan hoton, kun ga kamanninsu ma daban ne. Na gaba da yake fitowa mutane ana ɗaukan shi ne ta hanyar saduwa. Wato su waɗannan crabs ɗin, wato abin da muke kira ƙwarƙwata, suna tsalle ne daga jikin mutum ɗaya zuwa jikin mutum ɗaya. Kuma su dama shan jini suke, a nan ne abincinsu yake. Suna iya saka ƙwayayensu, duk su saki ƙwayayensu a gaban mace, sannan kuma ta dinga dawo wani irin ƙaiƙayi za ta dinga fuskanta, sannan kuma ƙaiƙayin ya fi yawa da daddare. Ƙwarai akwai ƙwarƙwatar gaba. To, amma kada ku tsorata, saboda me akwai maganin da ake iya bayarwa ko mace ta warke. Kamar inda kuka ji an ce ƙwarƙwata, wasu su ɗauka wani babban cuta ne. A'a, ana iya ba da magani sannan kuma a warke, amma yayin da mata fara jin wani irin ƙaiƙayin nan wanda ya fi yawa da to lokacin da ya kamata maza ta garzaya asibiti domin a duba ta. To jama'a, sannan kuma akwai waɗanda ba wai ƙaiƙayin nan mace na iya samun su bane saboda ta ɗauka yayin saduwa da sauransu. Akwai wanda muke kira non-STI causes, wato su ba saduwa yake kasu ba. Kamar akwai abin da ake kira scabies. To shi scabies kamar da ku gani a wannan hoton, shi wannan cuta ce ta fata. To yayin da suka zo, wato organism ɗin suka ɗalla akan fata, suna shiga ƙarƙashin fatan nan ne. Idan suka shiga sai su je su ajiye ƙwayayensu a nan. To yayin da suka ajiye ƙwayayensu a nan, yana janyo ƙaiƙayi sosai a gaban mace. Shi ma ƙaiƙayin nan yana da yawa da daddare. To mace mata ya kamata su dinga lura da ƙaiƙayin nan lokacin da ya fi da lokacin da bai fi ba. Sannan kuma akwai threadworms ko kuma pinworms, kamar inda ku gani a wannan hoton. Zan iya cewa kamar irin tsutsotsi ne, amma suna ɗan dogo haka. To yawanci suna fitowa ne a cikin bahaya. To suna iya zama a anus, wato ta kashin mutum, ko kuma a gaban mace kan vulva ɗinta. To yayin da suka fito a nan, suna iya janyo wani irin ƙaiƙayi da mace ta iya dinga fuskanta. Shi ma kuma ƙaiƙayin yana da ɗan yawa yayin da dare ya kusanci. Shin kun san me ya fi janyo wa mata da yawa matsalan samun ƙaiƙayin nan? Za ku iya canka? To, bari mu ba da ɗan mintuna don mu je. Ina nan fa, ba wai na yi posting ba ne. To, duk waɗanda suka ce contact dermatitis sun canka. Menene contact dermatitis? Wannan mata suna iya fuskantar shi kamar eczema ne haka, yayin da suke wani abu a wajen da bai kamata ba. Me yiwuwa tana amfani da turare a wajen, me yiwuwa tana tsarki da sabulu mai ƙanshi, ko kuma tana amfani da irin pad ɗin na zamani za ku ji sun zo suna da ƙanshi haka, ko kuma tana wani abin da bai kamata a wajen ba, ko kuma tana amfani da abubuwa da mata yanzu suke iya tuttura a cikin gabansu, ko kuma inda mace take samun dryness, wato bushewar gaba, akwai abin da ake iya basu, wato lubricant. So yayin da ta je ta siya lubricant, kar ta je ta siya wanda yana da ƙanshi ko kuma yana da flavor da sauransu. Duk waɗannan abubuwan suna iya janyowa. Daidai da condom, wato kuroron roba, akwai waɗanda za su iya janyo wannan ƙaiƙayin. To shi wannan contact dermatitis ɗin, mata sun fi samun wannan contact dermatitis ɗin. Shi dama wani abu ne da ake a wajen da yake taso shi. To shi yasa bai kamata a ce mata suna kowane wasu abubuwa a wajen ba, ya kamata su dinga taka tsantsan. Sannan kuma yayin da mace tana amfani da reza, za ta iya fuskantar ta iya samun ingrown hairs, wato inda gashin ke fitowa sai ƙara shigiya ta ƙasa, ko kuma inda bai fita ba ya ɗan shige ta gefe kamar da ku gani a wannan hoton. To yana iya janyo wajen ya ja, wajen ya dinga ƙaiƙayi, ta dinga fuskantar ƙaiƙayi sosai a wajen. Shi ma yana iya janyo shi. Banda wannan kuma akwai abin da muke kira psoriasis. So psoriasis shi kuma wani chronic inflammatory condition ne na fata. Shi za ku gan shi wajen yayi jajaja, akwai fararen abubuwa a kan shi, a farin mutum kenan. To amma inda mutane suke da duhu kuma saboda melanin, wannan baya fitowa sosai. To duk da dai mun san gaban mace ko da yaushe yana da danshi, to bai a cika ganin wannan farin abubuwan ba kamar scale inda kuka gani a wannan hoton. So baya nuna kamar da kuka gani a wannan hoton, amma da ya ta fuskanci akwai ƙaiƙayi a wajen da sauransu.
Sannan kuma akwai hormones. Kamar yadda muka sani, estrogen yana daga cikin babban sinadarin da yake jikin ya mace. To yayin da sinadarin nan na estrogen mace ta fuskanci fluctuation, wato canjin yanayi, misali lokacin da take da ciki, ko kuma lokacin da al'ada ta dauke mata gaba daya, ko kuma lokacin da take shayarwa. So wannan fluctuation din, wato ana samun irin dan tangarda, ya sama ya kasa, ya sama ya kasa da sauransu. So mace tana iya fuskantar wannan kaikayi. Shi yasa idan mace tana da ciki, ana kiran ciki an immunocompromised state, za ta lura da cewa ya kamata dinga kula da kanta, saboda abu kaɗan zai iya janyo mata wani infection a wajen, kamar su irin fungal infection haka. To ya kamata a ce in ta ji alamun nan na kaikayi, lokacin da ya kamata ta ziyarci asibiti domin a duba a ga lafiyar abin da ke cikinta.